Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Malam wallahi zuciyata tana sha'awar zama ɗan tawaye, amma ba zan yi faɗa da farar hula ba, da gwamnati zan yi faɗa saboda zalunci da suke yi wa jama'a. Idan na mutu na yi shahada, ina neman shawara. To, Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarmu baki ɗaya. Hakika zaluncin da shugabanni suke ba daɗi, yana ƙona rai, amma maganin ba shine ai fito na fito da su ai tawaye ba inda zai kai mutum. Ka duba ka ga tawaye, yadda da tawaye aka rusa ƙarfin ƙasashen larabawa. Ba wata ƙasar larabawa yanzu take tsaye da ƙarfinta. Shi yasa makiyansu za su yi abin da suke so. Ka duba sulhun da aka yi da sunan wai an yi sulhun tsakanin Isra'ila da larabawan Falastin. Abin da Trump ya je ya shirya, ya kira Netanyahu ya kaddamar ma duniya, ko ma a nemi shawara wanda daga cikin ƙasar larabawa babu. Wato kawai ku karɓa haka za a yi muku, saboda an san cewar sun zamanto raunana, babu wata daula mai karfi a cikinsu. Haka aka ruguza Syria, aka ruguza Libya, aka ruguza Yemen, aka ruguza Iraq. Babu wata daula yanzu ta larabawa da take tsaye da kanta, kuma duk ta hanyar me? Ta hanyar tawaye, tawayiya. Ga Sudan ita ma, ga Sudan yanzu yadda Sudan ta zama, da sunan tawaye da sunan yanci. Hanya ce ta ruguza ƙasa da ta da zaune tsaye da kawo fitina a cikin rayuwa. Sai ya zamanto zaluncin da shugabannin suke yi har ya fi kyau, ya fi sauƙi bisa halin da za a shiga. Yanzu duk wanda zai gaya maka ɗan Libya zai ce maka gara lokacin Gaddafi bisa yanzu. Duk irin zaluncin da Gaddafi ake cewa yana yi, duk irin zaluncin da aka ce Saddam Hussein ya yi, gara shi bisa halin da suke ciki yanzu. Saboda haka a guji tawaye, kuma wallahi mu farga da kanmu. Nigeria ana yi mana hasada. Ƙasashen duniya, manya-manyan ƙasashe masu ƙarfi suna jin tsoron Nigeria, kuma suna kallon mu kallon hadirin kaka suke mana. Dama kaɗan suka samu da za su ruguza musu, tarwatsa mu inda ake sauran ƙasashen larabawa, haka za a yi mana. Kuma ɗaya daga cikin babban hanyoyin da ake biyowa wato a zaburar da irin 'yan ƙungiyoyi, a ziga a zo a ce za a fara tawaye. Domin daga zarar an ce za a yi wannan, shi kenan magana ta fita daga cikin hannun masu hankali. Babu zancen shawara, ba zancen a zo a tattauna, ba zancen a gyara. A'a, sai yanda kawai wato waɗannan shaidanun suka baza ma al'umma. Saboda haka a tawaye ba shi bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi addul ladhi alaikum wa sallallahu alladhi lakum. Ku bayar da haƙƙin da yake a kanku na cewa kun yi biyayya ga shugabanni, ba ku yi musu fito na fito ba, ba ku yi musu tawaye ba. Naku haƙƙin ku roƙi Allah, naku haƙƙin ku roƙi Allah. To irin wannan hadisin shine yan zafin kai da yan shi'a za su rinka cewa kaji duk hadisan Banu Umayya ne suka yi ta kawo wa'annan hadisan a ce ku yi ta bin shugaba don su ta zalunci ana kallon su. Wannan hadisai ne ingantattu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma akwai hankali da hikima a ciki. Wanda suka ce za su yi fito na fito din, me suka kawo ma al'ummarsu? Kuma abinda aka ce kamar yadda ka nemi haƙƙinka wajen Allah, akwai abin da yake akwai abin da ya fi wannan nasiha. Allah shi ne cikin ikonsa, shi kenan sai ka ga ya kawo canji din, sai ga cikin ruwan sanyi Allah ya kawo canjin. Wanda ake ta tsammanin kan cewar shi ne ummul khaba'isin, dare ɗaya sai Allah ya ɗauke shi. Allah yana da hanyoyinsa da yawa wanda zai yi. Saboda haka a guji fito na fito, a guji tawaye. Kuma dole mu rinka haƙurƙurtar da kawukanmu, sun ka haƙurƙurtar da musamman matasa, a ci gaba da haƙuri, a koma ga Allah, a yi riƙo da Allah, kuma
mu taima shugabanni nasiha, muna jawo hankulansu kan su guji haɗuwarsu da Allah idan ba su tsayar da adalci ba, su guji haɗuwarsu da Allah in ba su tsayar da adalci ba. Idan suna ganin sun sha a duniya, akwai lahira, akwai zaman kabari. Sannan ko mu rinƙa musu addu'a, Allah ya ba su ikon gyarawa, Allah ya ba su ikon kamantawa, Allah ya ba su ikon kyautatawa, domin wannan su ne abin da ake so, addu'a ga shugabanni, saboda su ne wanda yake in suka gyaru, gyaran da al'umma za ta yi ba kaɗan ba ne. Abinda shugaba ɗaya wanda ya gyaru ya miƙe irin abin da zai al'umma ba kaɗan ba ne, saboda gwamnati ba wasa ba ce, ƙarfinta ba kaɗan ba ne. Saboda haka shi kaɗai in ya gyaru za a ga irin gyaran da zai yi. Don haka yin addu'a ɗin shi yasa Imam Ahmad yake cewa inda ya san yana da addu'a guda ɗaya mustajaba, zai sanya ta ne ga Allah ya kyautata shugaba, wato zai sanya ta ne ga shugaba kan Allah ya inganta mulkinsa, ya gyara shi, ya getta shi, ya kyautata shi. Saboda haka dole sai da haƙuri ɗan uwa. Allah ya huci zuciyarka, mu Allah ya huci zuciyarmu baki ɗaya.